Sani ya buwaye ƴaƴayen iska. Da sanata Shehu Sani mayu ya za ku yi. Sai arena sun buga su barkata ma Shehu. Sai arena sun buga su barkata ma Shehu. Kadiwa wuce faduwa kasa bukar daji. Kai kokin faɗi kin fi garfin mai ɗauka. Kai malam Jumana. Yawwa malam da Allah dan tsaya. Me zan muku? Talakawa. Muna da tambaya. Don Allah ka kuce. Malam dan Allah ka taimaka mana. Ka taimaka mana. Ba abinda za ka Sanata Shehu Sani mu je gaba mai Allah. Ko su ji ko sun so mu ke da sabon mu ne cancar Shehu Sani. Uwarsa ta haifo ni. Ka zauna a cikin shiri mu je gaba Shehu Sani. Kare kanka ga mai son kashe ka bai zama laifi ba. dan Allah ka taimaka mana. Dan girman Allah ka tsaya. Ba ku cutar da ni ba. Tambaya kawai zani ba. Tambaya kawai zani. Na dawo gari. Naga wani sabon bawan Allah. Ka gan shi. Ina so in yi tambaya ne akan shi. Wai a gan shi ma nake ta ba kai na wala. To ai gwara in ba ku amsa ku huta. Yau baban Allah. A jihar mu na yanzu Ahmad Tijani shi ne ke neman gwamna. A jihar Kaduna ga sanatan tsakiyar nan wato kuma garshe wasani. Wa shine wallahi shine. To ai wannan shine Alhaji Ahmad Tijani Umar tabbas wanda ya fito a gwamnan jihar Kaduna a jam'iyyar PRP. Gami da ƙari kuma da Shehu Sani ya haɗa kayan shi ya haɗa nashi ya bar jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PRP domin ci gaba da neman kujerar shi ta sanata. Yana so 2019 ya muku aikin da ba a yi muku ba APC. Sa'an nan kuma Isiya Abubakar mai 60 da gaske shi kuma ya fito member wa 7 da gaske nake muku mana. To ni zan baka masauki. Zaka bani masauki nan ba wallahi na jira. Ina da tambaya. Waye ya kafa wannan jam'iyyar ne ta PRP? Wannan jam'iyyar ta PRP Aminu Kano. Cikin shiri mu je ta ku Shehu Sani kare kanka ga mai son kashe ka bai zama laifi ba. Kwantar Shehu Sani. Na komare. Na ga ku ta baye ne aka ci wata waya. Wallahi mun dan zagaya ne da kayan nan saboda ba ko muka. Ba ko kuka yi? Wallahi mun yi ba ko. Wallahi muna sauri da mu je wani wuri. Cikin zinnan muna sauri da mu. Wai kai ana ta cewa na komare. Wai komare din me yake yi ne? Da goren talakawan mai neman takar kujera turun wada central ta tsakiya. Gaskiya ne. Yanzu ya haka muna so ya mu da gurin taro. Yana da mu gura kuke kuna yanzu nan. Yanzu nan abu ku san menene ba yanzu nan anan sama ne yanzu abu ku san menene ba to muna jin kun san wannan Talakawa. wannan mala isa ka kuma kan sadi ne da 60 ta kudi ko ta me? Yawa 60 ta kudi ko ta me? Alkur'ani ya fito takarar tudun wada constituency. Bugu da ƙari na karba musu poster ni ma ina zo da poster comrade. Haka hadda katin zabe na ma da shi nake yawo saboda gudun wannan abun. Ai ni na ba mu ta adana ma. Zauna a cikin shiri mu je gaba Shehu Sani kare kanka ga mai son kashe. Amma wannan da gani za su yi adalci shugabannin kwarai ne. Insha Allah. Ganin su shugabannin ka zo da za ka yi shi ya hakuri. Jagoran talakawa ne na yadda. Jagoran talakawa ne. Bugu da ƙari kuma akwai gwamna. Shi gwamnan ne postin ta mun karanci wallahi. Okay shine wannan? Insha Allah Ahmad Tijani shine kowa ya dauka Ahmad Tijani Umar ce abin girma ne kai girma ne ai wannan shine gwamnan da ya fito a jam'iyyar PRP shekara ta 2019 shi zai ci insha Allah zai share matalakawa hawaye zai mana ayyuka kuma na ji kamar ana cewa shi ma malami ne a'a kace zai dinga koyar da yaran mu da kashi ya dinga zuwa yana koyar da yaran alhamdulillah shi gaba ya zo jihar Kaduna jama'a mu zaba Ahmad Tijani Umar saboda samun ci gaban mu san me yancin rayuwa. To kai na ji ka ce comrade yana raba abin alheri yanzu ma idan muka je zai iya raba mana abin alheri. Insha Allah muna zuwa gurin Hamada da zamu je shine na hannun daman shi. Yana zuwa zai hada mu da shi ya hada mu da gwamna. To ku dan Allah yanzu duk wannan babatin da muke yi ban ji a jam'iyyar PRP ba duk ban zo wanda zai fito a reps ba ban san wanda zai fito ba. Kuma gaskiya ne ba. Bantawa ne wallahi kai yayi zafi. Gashi nan shi ne wa Aminu Aminci
Na'am. Alhaji Aminu S Bello. Okay. Ko shine wannan babban dan kasuwan? Shine. Ya sai da kafe din nan. Shine ne fito kwanshi kon kwarfata ya share matalakawan Kaduna da tudun wada Hawaii. To ina da wani tambaya. To wannan jam'iyyar ina so a ga mu dan Allah waye assasa ta. Yawwa mu an zo wurin. Malam Aminu Kano shi assasa wannan jam'iyyar kuma da yanzu ya zo ya ƙara assasa sai ƙara mata ƙarfi da abin da ya kamata. Gaskiya to ai mu ita za mu kawai. sai mu za mu bi shi dan kau da tsiya kai ga sauran ba girma ga damusa ba za ba girma ga damusa ba azaba ga sanata ya buwayi ƴaƴayen iska dan sani ya buwayi ƴaƴayen iska ga sanata shehu sani mayu ya za ku yi sai arena sun buga su barkata ma shehu sai arena sun buga su barkata ma shehu kadiwa wuce faduwa kasa bukar daji kai kokin faɗi kin fi ƙarfin mai ɗauka dan zaki shehu mai kama